wasu watanni baya a sharaɗan nan ba irin ta bane, gidan gas ne ko menene ya tarwatse ya zo. Kalli mota ko da za ta je kashe wuta da kyar take tafiya. Da kyar take kuma wannan ruwan yanzu wannan ruwan ne zai kashe wuta. Oh, ba nan tsallaken gada ne. Ba gidan mai bane, tanka ce ta mai. Tanka ce. To tanka ma ya dai su zira mata ido don bayan da za su yi ita. Ko dai mu yi kokari mu ce kawai Allah ya kiyaye. Ka san bombing din ake tsoro. Shi wannan mutumin ne ayyata fin ma ya ke ma ya ji da wada. A'a, an canja na ji direction ne. Mutane sai dai abuwan wani. Kai. To ai su ma ji ne su je su ma buwan wan ma a bar wurin ma su sun tsaya ma wani abu. Na wanwaye ne. Akwai wawaya. Za su iya haura. Ina rufa mana asiri. Za ta can a duba mutane a kusa da wuri. Ta yi. In akwai wani da ya nasi.